Kaka ƙara mata mana. Dan ta ce tana son ka kuma sai ka mare ta. Ni nan in kika kuma cewa kina son sai kuma marin ki ba ruwana. Gobe ma ki ƙara daki kuma ce. Me yake faruwa ne? Kwana biyu duk na ganki cikin damuwa. Ke dai bari abubuwa ne sun dame ni. Wani wulakanci aka yi min a garin nan. Za ki san wani yaro AA mai kifi a nan bakin kasuwa? Ina jin sunan shi. Yawwa, to shi ne ya takura min duk lokacin da zan zo gidanku sai ya min magana. Ni kuma kin san ni ba san raini nake ba. Da na daddage na same shi na kwada mai mari. Wallahi akwai wani abokinsa wani dan fulani nan. Kafin mutane su ankara ya juyar da marin kaina a zuwan AA mai kifi shine ya zabga marin. Gaba ɗaya 'yan kasuwa yanzu ni ko fita ma ba na son yi saboda gani ake duk gayin nawa duk ƙaryatawa har AA mai kifi zai mare ni shine na rasa mani ta inda zan bullo abin shine abin da yake damuna wallahi kawa. To aike ba zama zaki ki takura ba ki jigum ki dinga sa damuwa a ranki. Mafita za mu samu. Menene abin yi? Me za mu bullo wa lamarin? To ni dai har yanzu tunani nake ban san ya zan ba. Zo ki ji. Tabbas wannan shawara ce. Haka za a yi. Dijan yanzu kina nufin mu jawo shi jiki. Haka za a yi. Mu kama shi sannan kuma sai mu zo mu rama wulakancin da ya Tabbas haka za mu yi mai. A to na gode gaskiya na ji daɗin zuwa. Za ki tafi? Wallahi tafiya zan. To wallahi ne kin ga bayan AA mai kifin nan bayan na ga bayansa har shi dan fulanin nan shi ma wallahi tallahi na dauda marar sai na ga bayansa. Na gode kawa. Wallahi Da ni za a yi wannan abun. sosai ma. Ke dai bari sai mun ƙara. Ki gaida gida. Sai na zo kin san ni yanzu ba fita nake ba balle in raka ni. Har sai na rama. To ke kwata je. Ai bari ki bari idan muka rama. Ki fara. To sai an jima ki gaida gida ki gaida umma. ya Allah haɗa kanmu a abubuwan suna ɗaukar kasuwar ma dai sai dai addu'a amma ya kamata ne ce wannan da yanzu ya fara hannuwa ne da salam Ina yi. lafiya na gajiya lafiya ya alhamdulillah wallahi kifin za a kwaki ne masha Allah nawa ne 200 Zi ta ce tana gaida kai. zi Wallahi. kin san zi ne Kawata ce. gaskiya ne a bai lamarin ba yayi to shikenan tun da dai haka ne bara ita ma in baki nata sai ki kai mata wannan nakin ne bara an daura miki ita ma sai ki kai mata sai ki ce in ji ni An gode. insha Allah ai ba dai wacce ba ce ke ai ba magana barkalla na ga kuma wallahi kamar ma kin ga wancan naku yayi abun nan to ke ma ki ba kudin naki sai ki dau dai ita zidin ta kai mata To mun gode. yawa ke kuma ya sunan ki Sunana wallahi Aisha. Aisha Allah ya abun yayi fa ki ga shi da ki ce mata kin zo wajen mutumin ga kuma sako na yawa na gode mun dai kyautar kifi ne akan ziba ga Ai mutumin ya mutu. Allah wallahi mutumin ya mutu. Matsata ta kamo babban kifi. Wannan jarin kifin nasa ai sai na rugurguje shi tsaf. Da kyau kawa. Tas sai na cinye jarin nan. Da kyau. Sannan kuma in zo in yadda shi. Haka ake so. Mu goya mai hankali. Sai ya san bai da wayo sai ya raina kan shi. Ke dai ta kifi kawai. Shi ba shi da wayo ba. Har yana yawo a cikin gari ana ce mai nazi yana bubbuɗe kirji yana bubbuɗe baki zai gane ba shi da wayo da zai Wai shi yana kankama ya samu zi. da zai yake zance Shi bai san halin mata ba. Sai lokacin da ka koya mai hankali. ni fa kifin nan ma fa rage cin sa zan yi gobe Allah ya kai mu in za ki tawo ki biya ki ce ya baki kifi ki kawo kin ga
akwai yayata da ta haihu. Ina son ya bani katan ɗin kifi guda 3 da za a yi girkin suna da shi. Shi ma jibi zan je in karɓa shi wannan da kaina ko kuma in ya zo kawai sai in ce ya kawo. Karya tari. Sai yanzu na gane kai. Saduwa ta yi wahala. Ta yi wahala Tun ne. da gurin suya kifi. Na dawo ma wajen soya kifi na tarar baka nan. Na gaya maka yanzu. Ai soyayya ta kullu kuma yanzu. Dawa. Ita wannan da yarinya. Wannan yarinya da na ce ka hannunta. Ita zi. Ai yanzu ba duk garin nan. A wai sunanta ma zi? Zai ya ƙarya. Ai zai ya ƙarya. Kai ma ka zama ɗan ƙarya. Ai garin nan. Yarinyar nan da kowa ike bala'in sa. Yanzu kuma ta ce ni kadai. Ina gaya ma dan fula. Ai wannan abin da kai shi ya kankaro ni. Ai shi ya kankaro ni. To wannan kwanyamin da kake gani, wannan kwanyamin. Allah zai yaudara ka za ta yi. To kuma ai ka ji kai. Cutar ka za ta yi. Allah kuɗin ka za ta ci. Kai kuma kayi abin arziki. Kuɗin ka take so. Kayi abin arziki yanzu kuma za ka buge da nadiya. Wannan zai zama kuma bakin ciki ai kenan. Ni da kai. To amma dai ka kiyaye kakka ba ta kuɗin ka. Zan dan san mata dai ko yaya yake. Ai ka san mata sai da kuɗi. Haka. Ai sai da kuɗi ko yaya. Ba da kuɗi ba. Ni ba zan ba. Ai dama ku yan fulani halin ku kenan ai. Ai halin ku kenan. To salamu alaikum. Allah ya sanya alheri. Mu aka zaka ce ka zo in ka zo zan kulla ma. Ba sai ma na ba ka ba. Yanzu kaga rakiyar ta isa haka tun daga shi mun kusa fitowa titi. Ai ba damuwa ai da aka ma amshe ka ma ka zo kuka yi magana normal kuka yi ai ni ba ma sai kin ma a ce ma na zo na su kawai in na kalle ki ma kika dan tsaya ma ni jina nake fresh ba ni da wata matsala mana to yanzu wani hanzari ba gudu ba faɗi matsalar ki ba ki da damuwa na gaya maki ni ban da akan ki ne na gaya maki komai na babu ne zero ki damu kawai faɗi mu ji biki zani ayya yayi ci gaba dora to wallahi kaga bai samu na yi ankon ba shine nake so na ce bari in ba magana ina son ka ɗan yi ni a ɗan yi miki ankon ai ba damuwa ya wani iri ne shadda ce ko lesi ko kuma menene faɗi kawai duk abin da yake da akwai ito kaga na farko akwai shadda da zamu sa ran ɗaurin aure taran ɗaurin aure kenan ina son gezna ko ta 30,000 ce ba ki da matsala ɗaya sannan akwai fadless ɗin da zamu sa ranar dina shi kuma zai kama kuɗinsa 17,000 to sai wanda zamu sa ranar kamu shi kuma ba zai haura 8,000 ba to uku sannan sai takalmi sai jaka sai mayafi kawai da ki ce set kike so ki set ba ki da matsala ai ba ki da matsala ai yanda aka hada ki din nan malama daurewa nake dan wannan dan kar yan unguwa su raina na amma ina son ka ba kullun sai na zo gurin kifin nan ba daga kin dan yi min wannan dan kallon na san ai dama ba ki wani da wata matsala kawai dama dai na san saboda yan sa idan nan na geto to yanzu yaushe zan karba ai ba ki da matsala yanzu yau saura kwana nawa bikin ito sati mai zuwa a kakki da wani kwana uku yayyawa saboda kudin din zan kai kin san yanayin kin san yanayin garin ko ba haka bane amma ni kin san da ba sai ka hada min har kudin din ba kakki na mu ba gidan shi kudin dinkin ma ki tambaye su nawa ne kafin a dinka su san hada miki in kika ga min kawai shi kenan shi yasa nake son ka ai ba ki da matsala na ga miki hajiya ai kawai shi kenan to in ƙara ta kama din ne in da dama ai shi kenan a dai bar mu salfi ba gaskiya ba ai shi yasa kike burge ni dangane da ai ba mu da wannan magana ta kare wallahi kawai yanzu kawai sai da ki jiraye ni to shikenan ai ki jiraye ni kawai wannan lamari komai ya wuce ai ki shakuru manki ai kamar kin kashe dan sarkin garin nan lafiya lau na ga nagode Allah ya ai mun da magana kudi ce ba dan ma na nuna yanzu ba za su cika ba ai da sai in baki to ka hana din na ba sai na ba ai saboda ke ta musamman ce bai kamata a yi miki gibi ba ko ba haka bane shi kenan din sai mun abu ba
shi bai yadda ba ya samu budurwa sai na gama tatse ka tsaf zan tafi in barka wawa. Bakin ka ci gaba da soyayya da adama za ku gane kuran ku da kai kuma sai na lalata mata rayuwarta za ka jaza mata bala'i. Hanya uku ne. Na farko da ruwa ce. Na biyu in za ka shiga wani sansanin aljanu ne sansanin su yana nan akan haihu. Kuma dukiya tana nan a jibgi a garin don karkace na baka rufe in an shiga ba a fita sai dai mutu. Na an yaya? An sace mota Usaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barawon nan ya cuci kansa. Kai ki rena min hankali ma. Kar ki manna min hauka fa. Me yasa kai mana wannan mummunan fassara? Ga da mun nima kuɗi ne. Gaskiya! Bai ku ba! Ka zo mu tafi mana tuntuni kana nuna mutane ka gaji wannan wani irin sakarci ne. Na daina yin satar 10,000, 50,000, 100,000 saboda ina so zan yi sata yanzu mu dinga yin ta miliyan. Kuma